alaikum. Wa alaikum salam. A dan da badar mana. Badar kuma? Nan ba mu da badar. Wa nake magana ne? Kana magana da me waya? Wannan ba lambar badar bane? Eh mana. To shikenan, ki habu. Ina ga wanda ya ba lambar ne, ya bani ba daidai ba. Ba matsala. To amma ke menene sunanki? To mallan kai kuma me ruwanka da sunana da kake tambaya? Rashin sa'a. Irin mazan nan ne masu neman dace. Da kin sani da kin hada ni da shi da na fiffige shi. Me ga tadi? Ni tsoron ki nake ji. Shiko da kafa gana. Lamban nan da ka bani ba daidai ka bani ba. A wani irin ba daidai. To kaza. Ko akai wannan tu kasa. Tu da sa ni kuma ai lambar. Duba dai ni ba dai ba dai ina jin kana da rikicin ne. Ka san da yake a rikicin rake fasu shi. Ba shi ka da ni wannan sauri ba kana abin nan. Ai asaba kake ne ai. Ai to ai dole. Asaba kake ne. Ai to ba kayan ciki ne. Ai magana. Ai kira ki.